fadi minti 45 yayi Allah ta'ala ya datar da mu na'am zamu tashi inda ubangiji ta'ala yake cewa wa bashirul ladina amanu wa amilus salihat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون نعم كما يدى مكسني القرآن أبو بوان دكي تكنسا ياكوينشي وعزي دجان كني dangane da tauhidi kada ita Allah ke sannan ya kunshi kissoshi na al'umomin da suka gabata da ayyukan da suka aikata domin daukan izina da darasi duk wata kissa da aka bara cikin alqur'ani an bayar ne saboda a dauki izina saboda a dauki darasi saboda ya zama mana abin lura kar mu mu fada cikin wani tarko da su mutanen da suka fada ciki sannan alqur'ani ya kunshi albishir ma wadanda suka aikata aiki mai kyau to sai muka ji daga Allah na wanda ya aikata aiki mai kyau me ya sakamakon sa da sauransu na ma'anonin alqur'ani to wannan aya da take cikin da muka karanta yanzu mana aya na 25 take cikin suratul baqara aya ce wacce ta kunshi albishir ma wadanda suka yi aiki nagari sun yi imani da Allah kuma sun yi aiki mai kyau Allah ya gaya mana abinda zai musu idan aka ce kai imani da Allah sai kai to sai a ce daya me abu na biyu sai kai aiki mai kyau aiki mai kyau suna ne wanda ya hada abubuwa da dama da suke karkashin mai kyau ba da sadaka aiki mai kyau ne sadar da zumunci aiki mai kyau ne karatun alqur'ani aiki mai kyau ne mutunci da kunya da kawaici aiki mai kyau ne da'a da biyayya aiki mai kyau ne tausayi da sauransu na ayyuka na gargaru to Allah ta'ala sai ya gaya mana in wannan shine dabi'arka to bari ka ji sakamakon da zaka samu a duniya da kiyama inji Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya ce wa bashirul ladina amanu ku yi bishara ya ku al'umma ku yi bishara ma wadanda alladina amanu wadanda suka yi imani da Allah wa amilus salihat suka aikata aiki nagari wani albishir za ku musu ku ce musu anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar abu na farko suna da aljannat aljanna allati tajri min tahtiha al-anhar wanda koramu ke gudana a karkashin ta anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kaga wannan babban albishir ne domin dukkan wanda ya samu aljanna shi ya ci riba ya ci ribar rayuwarsa na duniya ya ci ribar rayuwarsa na kiyama menene zai sa ka samu aljanna abinda zai sa ka samu aljanna shine na farko kai imani da Allah na biyu ka daure duk wani aiki nagari a jika a ciki duk wani aiki mummuna kar a ganka a wajen to wannan shine aikin da zai sa ka samu aljanna shi yasa Allah ta'ala yace wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yace masa bashirul ladina amanu wa amilus salihat kai bushara ya kai muhammad kai albishir ka gaya ma la kai fadi labari na farin ciki ba wadanda wanda suka yadda suka yi imani da allah suka yadda suka aikata aiki na kwarai ka gaya musu cewa anna lahum jannatin suna da aljanna tajri min tahtiha al-anhar wanda koramu yake gudana gargashin ta sai ubangiji ta'ala yayi ta kara mana bayani irin wannan kalan aljanna ya kara mana bayani irin kalan ni'ima wanda za su samu aljanna yace bari ka ji ka ji kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl yace aljannan tana da tsari na wajen cin abinci tsarin ta shine kullama rizqu minha min thamaratin rizqa duk lokacin da aka azurta su da wani ɗan itace ma'ana aka bashi ƴaƴan itace ya ci qalu sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl ai wannan shine wanda aka bamu jiya dan haka ya za a sake bamu yau to amma ina ashe mutum bai gane bane wa utubiha bihi mutashabihan za a ka musu ƴaƴan itacen ne yana kama da juna idan aka kawo sai ga kaman wannan shine irin na jiya amma yana tsawa a baki yana gatsawa sai ji ashe shi wannan din bai taba jin dandanan sa ba ma bai taba jin dadi irin wannan ba bai taba jin dandanan irin wannan itacen ba sun yi kama ne kawai idan ka ga mangoro misali a aljanna sai ka ce kana son mangoro sai aka baka wannan mangoro din sai ka sha ka ji irin dadin sa na farko dai zaka ga yayi daban da wanda ka saba sha a duniya wajen bangaren dadi na biyu gobe zaka ga mangoron idan ka bukata idan ka sha sai ka ji kalan dadin da gamsar wanda annishuwan ba irin wanda ya faru jiya bane ba jama'a muna ganewa shi yasa ubangiji ta'ala ya faɗa mana wannan labari yace wa utubihi mutashabiha za a ka musu ƴaƴan itaciyan aljanna suna kama da juna walahum fiha azwajul mutahhara bayan abin da ya shafi ƴaƴan itace bayan abin da ya shafi abinci wanda za su ci a aljanna da dadin sa da bambance-bambancen da ke cikin dadi din to ga wata ni'ima ta gaba meye ni'ima ta gaba walahum fiha azwajul mutahhara kuma ma'an aljanna suna da mata a aljanna mutahhara masu tsarki matan da ba sa haila eh matan duniya suna haila matan duniya suna fitar da najasa matan duniya suna dauke da najasa wanda zai sa hatta sallah ma ba za su yi ba amma matan aljanna wanda za a ba mu kowane mutumin da ya shiga aljanna mata ne masu tsarki masu kyau waɗanda kana ganin ɓargonsu saboda fari kuma muna gani har ɓargonsu ana iya gani saboda farinsu da laushin jiki da jin daɗi malam muzammilu yawwa duk ubangiji ta'ala zai ba da su ma wanda ya shiga aljanna a matsayin bonus a matsayin kyauta a matsayin ni'ima a matsayin sakamako na abin da sun ka aikata ranar gobe kiyama ya Allah ka mana wannan kyauta din sai ubangiji ta'ala ya ce ƙari kuma na uku shine hum fiha khalidun kuma tabbas ƴan aljannan za su dawwama ne a aljannan sanin cewa za a dawwama ne a cikin aljanna wannan wata ni'ima ne wacce babu ni'imar da takaita jama'a muna fahimta kenan kaga wannan aya guda daya ya karantar da mu wasu abubuwa kamar haka na daya mun gane cewa ba a shiga aljanna sai an yi imani da Allah na biyu mun gane cewa ba a shiga aljanna sai an yi aiki nagari na uku ubangiji ta'ala ya siffata mana irin abincin aljanna cewa abinci ne wanda yake kala daban-daban ɗanɗano daban-daban na hudu ubangiji ta'ala ya gwada mana abin da ya tanada a aljanna din na morewa da jin daɗi wanda ya kama da mata
da kuma irin kalan matan mata ne tsarkakakku waɗanda babu kazanta tare da su babu haila tare da su babu fitsari babu kashi tare da su babu duk wani abinda zai zama dauda ne da kazanta gare su babu wannan kwata kwata sannan abu na biyar wannan aya ya gwada mana cewa idan an shiga aljanna din babu ranan fita babu wata ni'ima kuma da ta wuce wannan a ce ka shiga aljanna din ka zauna tutur shi yasa babban malamin mu wanda yayin wannan tafsiri wato raddul azhan ila ma'anil qur'an al-sheikh abubakar mahmud gumi tare da ta'liqin da abubakar aliyul bani al-azhari wanda ya sa masa suna idahul ma'ani yake cewa ma'ana sheikh abubakar mahmud gumi yace laha azwajun mutahhara dinnan sai yace mutahharatun min al-hayy an tsarkake wayannan mata daga haila ba sa haila wa kullu qazrin da dukkan irin abin da yake dauda ne da kazanta kan nifasi wal mahadi wal musafi kama abin da ya shafi nifasi matan aljanna ba sa nifasi matan aljanna ba sa mahad ba sa yin kaki matan aljanna ba sa yin yawo matan aljanna duk abin da dan adam baya so duk abin da yake kazanta ne duk abin da zai daga hankali matan aljanna ba sa yin wannan Allah ka ba mu irin wayannan mata na aljanna wa hum fiha khalidun kuma ɗan aljannan za su dawwama ne har abada a cikin aljanna ai ma ki suna abadan za su dawwama har abada la yafnun ba za su taba karewa ba nimar aljanna ba za ta kare ba wala yukhrajuna minha kuma ba za a taba fitar da su daga cikin aljannar ba sai ubangiji ta'ala yace mai gaba إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا نعم يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين نعم وبينني تعالى sai ci gaba da wani faifan ko da wani bayani a aya na 26 dake cikin wannan sura suratul baqara ga abin da ya fada kamar haka yace inna allaha la yastahi an yadhriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha أراد الله بهذا مثلا يدل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يدل به إلا الفاسقين إنا معنى wannan آية وبنجي تعالى يتي إن الله للي الله تبارك وتعالى لا يستحي أن يضرب مثلا بايا جن كنيا بايا شاي بايا غني يا زما أبو كسكني أي لما كانت الأحكام تشتمل الأشياء الخطيرة والحقيرة سبوده كنتو كنتي يا كنش أبو بوا من يمن دا أبو بوا كنانا إذن كدوبا أشين رايوار الديني أكوي هكنتين كرمون أبو أكوي هكنتين أبو ميجيلما سبوده هكا ضرب الله المثل بالزباب الله تبارك وتعالى سيسن إيكامنا مثالي حتى دقودن زما udan zuma Allah ta'ala ya san da shi ya ba da misali da shi kamar yadda ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul hajji yace ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhannasu duriba mathalun duriba mathalun fastami'u lahu na'am إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له نعم
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. Ubangiji ta'ala yace ya ayyuhan nasu ya ku mutane kaga kenan ka shiga ciki yanzu da kai ake yanzu da ni ake duk wanda yazo ya zauna a masallacin nan dan ya saurari alqur'ani to ga magana Allah ta'ala yana yi da shi ko ba mu ne mutanen ba akwai wasu mutane ne daban ba mu ba sai Allah ce ya ayyuhan nas ya ku mutane ya ku masu karanta qur'ani ya ku masu sauraron alqur'ani duriba masalun fastami'u la an fa buga wani misali fastami'u lahu ku saurara ku ji wannan misali inda Allah Allah yace innal ladhina tad'una min dunillah lalle waɗanda kuke bautata musu ba Allah ba lalle waɗanda mutane suke bautata mawa ba Allah ba lalle waɗanda mutane suke kira suna neman su musu irin abinda Allah ne kadai yake yi lalle waɗanda suke zuwa wurin bokaye lalle waɗanda suke zuwa wurin ƴan duba lalle waɗanda suke zuwa wurin matsafa lalle waɗanda suka mance da Allah suna kiran wasu wanda ba Allah ba suna kiran shehunai suna kiran koda waliyai koda annabawa inda zaka ajiye Allah ka kira wanda ba Allah ba Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda kake kira wanda ba Allah din nan ba ku sani lai yakhluqu zubaba ba su fa iya halittan koda kuda ne ba haka ne ko ba haka ba yanzu sheyinka ya halicci kuda eh bai halitta koda kuda ne ba duk wanda zaka kira shi ko zaka masa ibada ba Allah ba ya halicci kuda to lai yakhluqu zubaban ba su iya halittan kuda ba walau jitama'u la koda za su taru gaba daya duk duniya su taru a ce su hada karfi da karfe su zo su iya halatta halitta kuda za su iya ba za su iya ba za su iya ba da za su hada karfi da karfe su hada dukkan wani dabarar su su halitta kuda kuda abin shi wanda yake yawa tsakanin mutane in ka gane ka dauki tsintsiya ka make shi to wannan kuda din ba za su iya halittawa ba to ga wani inji Allah wa in yaslubhumuz zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da za a ce kuda zai dan fauce musu wani abu yana cin wani abu sai kuda ya zo ya mutsini abin ya sauka a kai ya dan daga wani abu a ciki ko zai iya kwatowa a wurin kudan eh Allah ya ce da kuda zai dan miccini wani abu a cikin abincinsa bai isa bi kudan da gudu ya karko ba ko zai iya ya ce da'ufa talibu wal matlub irin wannan da wanda ake roƙon da wanda yake roƙon duk sun zama raunana مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا نعم وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت نعم لو كانوا يعلمون بايو أبنجي تعالى يبار مثالي دا عنكبوت ما عنكبوت shine gizo-gizo sai ya ce masalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya ku tsaya ku ji misalin waɗanda suka riki wasu wanda ba Allah ba a matsayin abokai ubangizai to ka masalul ankabut misalin su kaman misalin gizo-gizo ne ittakhadhat baitan wanda ta riki gida wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lam lalle mafi raunin gida gidan da ba zai bashi inuwa ba ba zai hana shi daga ruwan sama ba haka ne ba zai hana shi daga rana ba ba zai hana shi daga iska ba amma kuma shine gidansa to duk wani wanda ya riki wani wanda ba Allah ba a matsayin ubangiji to yana kama da gizo-gizon da yayi wannan sakan yanan
ya kira shi gida ya manna jiki ya zauna amma duk iska yana sha rana yana sha ruwan sama yana sha inuwa banda shi babu wani kariya kuma baziyu a ce kana neman shi ka ganshi ba a gida ba bai da kofar da zai kulle baya tsira daga komi to me amfanin wannan gida din shi yasa Allah ta'ala ya ce inna awhanal buyut la baitul ankabut lalle gida wulakantacce da bashi da amfani shine gidan gizo gizo to duk wani wanda ya riki wanda ba Allah ba to kaman wanda ya riki gidan gizo gizo dan haka ne Qur'ani yana gaya mana magana ne dalla dalla na kusa da mu kenan kaman yana ce mana mu riki Allah abinda muka samu Allah abinda muka rasa Allah in damu nema au nema a wajen Allah in zamu nemi agaji mu nemi agaji a wurin Allah in zamu nemi taimako mu nemi taimako a wurin Allah Allah ta'ala ya sake fadi a halce manzon Allah a cikin hadisul qudsi inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace Allah ta'ala yace ya gaya wa bayi ya ibadi ya ku bayina ya ku bayina dinan dukkan bayin Allah za su taru su ji sauka su ji dokokin Allah sai lamiri da kowa da kowa idan sta anta fasta in billah idan zaka nemi taimako ka nemi taimako a wurin Allah wa alam annabi yace kai sani ya kai bawan Allah yana yin wasiya ko Abdullah ibn Mas'ud ko yace wa alam ka sani annal ummata lalle al umma law ijtama'at da za ta taru ala an yanfa'uka bi shay fa amfanar da kai da wani abu lan yanfa'uka illa bi shay'in kakkatabahu Allah lak ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ta'ala ya rubuta maka rufi'atil aqlamu wa jaffatis sufu alqaluma an daga su takaddum ma ya riga ya bushe duk wani wanda ya baka wani abu Allah ya kaddara dai ma zai baka wannan abu idan Allah bai kaddara ba zai baka ba dan haka ne malamai suka ce idan ga abokinka ga dan uwanka ga wani babban mutum ga wani wanda kake son wani abu a wurin sa kafin ka je ka tambaye shi ka samu ka zauna a gida ka roki Allah ka ce ya Allah ina so in je in tambayi yaya na wani abu kaza ya Allah ina roƙonka ka bani abun don in na tambaye shi ya bani idan ka gama roƙa a wajen Allah sai ka je ka tambaye shi in ya baka ka gode masa saboda man lam yashkurin nasa la yashkurin laha wanda bai gode wa mutane ba ba zai gode ma Allah ba amma kai ka san wane ne ya baka Allah idan ya hana ka kar ka damu da shi da Allah ya baka zai kaddara ya baka don bai da iko akan kansa jama'a muna ganewa Allah ta'ala ka datar da mu Allah ta'ala ya ce inna Allah lalle Allah madaukakin sarki la yastahi ayyadriba maslan baya jin shayi baya jin kunya ya ba ku misali ma ba'udatan fa ma fawqaha tun daga kan sauro fa ma fawqaha da kuma abin da yi sama da sauro fa ammal ladina amanu amma bayin Allah wadanda suka yi imani da Allah fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim sai su san cewa lalle wannan alqur'ani lalle wannan misalai haqqun min rabbihim gaskiya ne daga wajen ubangijinsu wa amma alladhina kafaru amma waɗanda sun ka kafirta suka yi taurin kai suka kema sa ƙasa suka ki fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masala sai ce oh wannan kuma wani irin bayani ne me ake nufi da wannan yudillu bihi kaseera wa yahdi bihi kaseera ma'ana wayannan kafirai sai su ce me ake nufi bi hadha almasal da wannan irin misali ai bi hadha almasal alkaseer anil haqqi likufrihim bihi saboda kafirce wanda suka yi da shi wa yahdi bihi kaseera yudillu bihi kaseeran ma'ana yana tabarwa da mutane masu yawa su tabe su ki gaskiya likufrihim bihi saboda sun kafirce da shi tunda sun kafirce ma alqur'ani duk abinda aka faɗa musu alqur'ani ba za su dauka ba ba za su fahimta ba wa yahdi bihi kaseera ma'ana yana shiryar da kuma mu'minai
أن يهدي به كثيرا من المؤمنين yana shiryar da muminai masu yawa da alqur'anin nan li tasdiqihim bihi saboda sun gaskata alqur'ani wama yudillu bihi illa alfasiqin kaji inji Allah babu wanda qur'ani ke tabar da su sai dai fasikai alkharijina ani ta'a wadanda suka daina da'a ma Allah birtikabil kabira suka aikata manya-manyan zinubai walahu salasatu darajat don haka yana da matakai guda uku alula mataki na farko yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha wasaniya alinhimaku fiha bila mubalatin biha asalisa aljuhudu bi an yarkibaha mustawbian laha fa huwa kafirun Allah ta'ala ya tsare mu mataki na farko yartakibuha ahyanan mustaqbihan laha wanda wanda yake muzanta alqur'ani zai hau kai ma'ana wanda bai damu da alqur'ani ba zai hau kai saboda bakanta alqur'ani mataki na biyu wadanda yana nuna la mubalat ba ruwan shi da alqur'ani mataki na uku shine wanda zai musun alqur'anin gaba daya wato ya zama kafiri Allah ta'ala ya tsare a takaicen takaicewa wannan aya abin da take gwada mana shine lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana da dama da iko yayi misali da duk abin da yake rayuwa a cikin duniya domin ya bayyana ayoyin Allah abu na biyu yana gwada cewa wanda yake mumini zai dinga karban ayoyin alqur'ani yana fahimta yana ganewa yana shiryar da shi kafiri kuma ba zai iya ganewa ba saboda jayayya abu na uku ya gwada cewa jama'a waɗanda suke muminai sun kaskashi biyu akwai wanda zai fuskanci alqur'ani da karba da yadda da amincewa akwai kuma wanda zai ajiye alqur'ani a bayan shi bai damu da shi ba bai damu da shi wurin karantawa ba bai damu da shi wurin sanin ma'ana ba to wannan yana cikin hatsari na ukun su shine kafiri wanda zai ki alqur'anin gaba daya ubangiji ta Allah ya tsare mu daga sharrin kafiri Allah ta'ala ya tsare sai Allah ta'ala ya ce mi alladhina yanqubuna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'un ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi أولئك هم الخاسرون الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض نعم أولئك هم الخاسرون من يجي تعالى الذين ينقضون عهد الله سنة ونسك ورورة الأورن الله من بعد ميثاقه ما ينقل الأورن ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل سنة ينكي إرن أبند أبنجي تعالى ye umarni da shi da asadar wa yufsiduna fil ard suna yin barna a doran kasa ulaika humul khasirun tabbas wa innan sune masu asara Allah ya tsare mu daga masu asara ina ma'anan wa yaqtauna ma amara Allah bihi ayyusala ma'ana suna yanke irin abinda Allah ya umarnin asadar ai min al imani bin nabi ma'ana yin imani da annabi ubangiji ta Allah ya ce ayi wa kullu qati'atin la yardaha Allah ka qati'i silatir rahimi da kuma dukkanin yanke dangantaka wanda Allah ta'ala bai yarda da shi ba kaman me kaman yanke zumunci ubangiji ta Allah bai yarda da shi ba Allah ta'ala ya ce walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di misaqihi bayin Allah wadanda suke warware alƙawarin Allah bayan kullu shi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل سدنجا ينتي أبندا الله يي أمر نن أسادر شين زمنشي ويفسدون في الأرض سنا برنا أدورن كذا
أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار وإن سنة اللعنة أوجن الله معنى الله يسيني مسو ولهم سوء الدار كما سنة ممونا جدا الله تعالى يسألهم جماعة يازو تشكين حديثي وند إمام البخاري يروي توشي يفتدشي أتشكين حديث صحيح سا دارك من حديثي ندبو بيادة الاليتار تمانين بيار إمام مسلم شما أتشكين صحيح سا رقم حديث شافي نقوم شاء أكو حديث أبو أيوب الأنصاري شوى ونمتم ياتي يا رسول الله ياتي يا من زن الله صلى الله عليه وسلم أخبرني بعمل يدخل الجنة كجايا ميني كبان لابارن أيكين دزيش قدني الجنة فقال القوم ما له ما له سيموتا ينسكت ميسا موانا متنين ميسا ميشنين ميمت الله السري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي تعبد الله ولا تشرك به شيئا أبين ذاكي وان ذي شقد في الجنة شيني تعبد الله كبوت تاوى الله ولا تشرك به شيئا كدك هذا الله دوني وتقيم الصلاة كسيد صلى وتؤتي الزكاة كبعد زكاة وتسل الرحمة كما كسادد زمنتي كسادد مني زمنتي وانا يتبتد تيوا أشي سادد زمنتي ببن أي كيري وانا زي شقد متن الجنة كما يدى ينسل زي كيك الجنة بعد زكاة يكيك الجنة توحكنا سادد زمنتي سيكيك الجنة قال كأنه كان على راهلته يا فيتي ميرويتو حديث يتي يا فوان ننكي ألو كتن ناجين ينا كن أبو هوانسا مزال الله صلى الله عليه وسلم يا فوان ننزلتي الله تعالى دا تدم هر إلى يو إمام البخاري يا فتد حديث أتكين صحيح إنسا درك من حديث ندبو بيدد أليتر تمانين دبقوي إمام مسلم أتكين حديث إنسا رقم حديث ندبو بيود أليبيا دار دهمسن دهودو حديث أبو هريرة الله قرى وسيدة يتي مزال صلى الله عليه وسلم يتي إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم فقالت هذا مقام الآئذ بك من القطيئة قال نعم أما ترضين أن عسل من وصلك وأقطأ من أقطأك قالت بلى قال فذاك لك ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطئوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إنا معنى وانا حديثي زال صلى الله عليه وآله وسلم يتي إن الله خلق الخلق للي الله يا هلت هلت وقبا يا جوان هلت وبنجد تعالى يا هلت حتى إذا فرغ منها هل سيلوك تندى يكال هلت قبا يا ميزي فارو إذا فرغ منها قامت الرحم سي زمنتي تتاشي فقال سيتتي هذا مقام الآئذ بك من القطيئة حوانا شيني مسعين الآئذ بك من القطيئة معنى مقام واندا يني مسعري دكي من القطيئة دك سا ينكي زمنتي قال نعم سي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتي الله سيتي إيه أما تردين أن أسلا من وسلك شين ينزو بكي غمسو باكي سن بكي يردب ده كنتين دنينكي معنى انسادر ددو واندي سادد دكي كما إيينكي انرب ده واندي رب دكي معنى ينا غيا وسادد ده زمنتي يتي بي إشيكي با دو واندي سادد ده زمنتي ni kuma in sadar da shi da rahamata duk wanda ya yanke zumunci ni kuma in yanke shi
zama ba ruwana da shi wannan matsayi bai miki ba sai sadar da zamanci tace eh kwarai kuwa wannan matsayi yayi kaga kenan babban karantarwa akan wannan shine dukkan wanda ya san dabi'ansa ne yanke zamanci to ya san yana cikin bala'i Allah ka bamu ikon sadar da zamanci dukkan wanda ya san dabi'ansa ne zamanci to yayi ya kara a kula da ƴan uwa a kula da ƴaƴa a kula da zumunta na birni da na ƙauye idan kana da zumuntanka a ƙauye kar ka yadda kai wasa da shi yaya ne sadar da zumunci sadar da zumunci misali suka ce a Hausa suka ce a kafa yake ai tattaki a je in bikin su ya to ka je in daurin aure ya zo ka je idan kana da dan wani abu ka bada gudumawa a dinga damawa da kai wannan shine sadar da zumunci wanda Allah ta'ala ya gaya wa zumuncin lokacin da ya halicce ta lokacin da ta koka an halicci kowa ta tashi ta koka tace ina matsayinta ita kanta da wanda ya kiyinta tace matsayin bai gamsar da ke ba na ya dauka wa kaina duk wanda ya sadar da zumuncin zan sadar da shi da rahama wanda ya kike yanke shi dan ce ba ruwa na da shi tace eh wannan hukuncin yayi to Allah ta'ala ya datar da mu Allah ka bamu ikon sadar da zumunci Zala sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan magana sai ya ce ikra'u in shi'tum in kun ga dama ku karanta wannan aya zai ƙara muku sanin matsayin sadar da zumunci a wurin Allah wani aya ayar da ma Allah ta'ala yake cewa فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم فهل أسيتم شن كن كسنتا إن توليتم إذن كن كجوية بايا كن كيكر بندو كن الله كن كيكر بندسيه أن تفسدوا في الأرض كتفقنا برنا أدوران كسا وتقطعوا أرحامكم كنا ينكي زمنتي أشي ينكي زمنتي ببام برناني أولئك الذين لعنهم الله masu yanke zumunci sune waɗanda Allah ta'ala ya tsine musu fa asammahum wa a'ama absarahum ya makantar da su ya kuruntar da su sannan ya makantar da magannan su ba sa iya jin gaskiya ba sa iya ganin gaskiya me ya laifin su da yasa suka shiga wannan bala'i suna yanke zumunci afala yatadabbaruna alqur'ana shin irin wayannan mutane ba sa lura ne da qur'ani ba sa yin darasin alqur'ani ne ba sa kallon abin da ke cikin alqur'ani ne am ala qulubin aqfaluha ko dai zukatan suna da murafanta ne wanda ya rufe zuciyan baya iya fahimtar komai Allah ta'ala ya tsare mu abu na karshe a wannan babi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗi a cikin ingantaccen hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito har ila yadda rakamin hadisi na 2984 Imam Muslim ya ruwaito har ila 2556 inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qafi ma'ana ba zai shiga aljanna ba wanda yake sa yake yanke zumunci qala ibn abi umar qala sufyan ya'ni qati'ur rahimi wanda yake yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba wannan shine gargadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yasa wannan aya Allah ta'ala yace allazina yanquduna ahadallah min ba'di misaqihi lalle wadanda suke yi warware alƙawarin Allah bayan kulla shi wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusala suna yanke zumunci zumuncin da Allah ta'ala ya umarni a sadar sannan wa yufsiduna fil ard suna yin barna a doran kasa أولئك هم الخاسرون تبذوا إن سوني ما صار الله كثير والإيراد عن الموالاة المؤمنين ونببل فيكم نبيو شيني الإيراد عن موالاة المؤمنين كود كي ورنج أنت مؤمني شي وانا بسادة زمن شيني كوي با ينا راي وانشيني شي كأي بال وانشي دقوة فساقو إيرو وانا متانا akwai irin wayannan mutane a cikin al'umma yana rayuwar shi shi daya ba ruwan shi da kowa yawa in ka gan shi a masallaci kila daga idi
sai ko daga sallah karama sai sallah babba in kace ya kace ani ni ai in ka lura ni kawai ni ba ruwa nan ne ka shiga ana gulma ana aina batane zo masa mumini na gaskiya shine wanda za a tabuba a cutar da shi yayi hakuri shi ma ya cutar da wani wani yayi hakuri a dauka tare a ajiye tare ai shawara tare amma kana mumini ka ware ba ruwanka da kowa ba ruwanka da harkokin muminai to Allah baya san haka kuma baya farin ciki da dabi'anka dole harkokin unguwa da kai a ciki harkokin masallaci da kai a ciki harkokin gari da kai a ciki in ka yadda ka ja gefe ka saba ma Allah ka saba wa manzon Allah jama'a muna ganewa wannan bayan Allah ya gama maganan masu yanke zumunci to sai ya dawo kuma masu warewa ba sa shiga cikin daukawa da ajiyewar sauran ƴan uwa mu'minai shine yace wal iradu an mawalatil mu'minin lafi na biyu shine kawar da kai wajen jubuntan mu'minai sai ya kawo aya da take cikin suratul nisa'i inda Allah ta'ala yace wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda ويتبئ غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساء المسيرة دو واندا يشاكك الرسول يسابع منزان الله منزان الله نا ننجيفر شي ينا ننجيفر مالاوي سنا ننجيفر ينا ننجيفر شو أغباني سنا ننجيفر ينا ننجيفر ما سيدي من الديني سو سنا نن شي ينا نن بايا زوا ما اندسكي بايا ما يدشي to waman yushaqiqir rasula duk wanda ya ware ya dauki nashi hanyar ya bar hanyar manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahul huda bayan shiriya ya bayyana masa an kira shi an masa nasiha an masa wa'azi an nusar da shi an masa gargadi amma yaki wayattabi ghayra sabilil mu'minin ya bi hanya sabanin hanyar da mu'minai suke kai to irin wannan nuwallihi ma tawalla zamu jibinta masa duk abin da ya jibinta wa nuslihi jahannama zamu sa shi cikin jahannama wa sa'an masira kuma tirda wannan tafarki nashi bayan malam ya kawo mana aya sai ya ce ba nan ba akwai hadisai wanda ya magana kai irin wayannan halaye daga cikin irin wannan hadisai akwai abin da Imam al-Bukhari ya fitar a cikin hadisin sa sahihul bukhari juz'i na 5 shafi na 100 sorry rakamin hadisi na 5,900 da 90 daidai da Imam Muslim shi ma ya fitar da shi shafi na 215 hadisu Amr ibn al-As yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kunne na da ranar karra a bayyane lokuta sama da guda yana cewa Allah ya saka da alheri yana cewa in alu abi wa inna alu abi laysu li bi awliya innama waliyallahu wa salihul mu'minin inna alu abi iyalan babana laysu li bi awliya ba sune majibinta na ba innama waliya ka sani majibinci na shine Allah wa salihul mu'minin da kuma ingantacce cikin mu'minai ma'ana wannan yana cewa ashe ƴan uwanka sune muminai wanda za ku zo ku zauna tare da su ku yi al'amarin addini tare da su ku yi shawarwari tare da su ku ɗauka tare da su ku ajiye tare da su jama'a muna tare Allah ta'ala ya zatar da mu zada an basata ibnu abdul wahid an al bayani an qais an umar an amr ibn al as qala samitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama walakin lahum rahimun سيدي لهم رحم أبلها ببلالها سيدي يوم وانا نقبا سنا دا زمنشي واندا مكي هي كما زم باس حق سوشين أبلها ببلالها معنى زم مسلم آملا يدا يداشي إذا كان دا يوم وانكا با مؤمني بني با كو با مسلمي بني با تو أكوي حق دا زاك مسلم نيوم وانتكا haƙƙinsu na ƴan uwa ne haƙƙinsu na ciki ɗaya haƙƙinsu na gari ɗaya haƙƙinsu na dangi haƙƙinsu na ƴan uwan baba haƙƙinsu na ƴan uwan mama ko da musulmai ne ko ba musulmi ne ba ka ba su haƙƙinsu
amma ka sani majibantan ka sune mu'minai wanda za ku dinga daukawa tare kuna ajiyewa tare qala abu abdullah abu abdullah yace bi balaliha kaza waqa'a wa bi balaliha ajwada wa asaha wa bi balaliha la a'rifu lahu wajhan yace kalman abulluha bi balaliha kaza waqa hakanan kalman tazo ma'ananta abulluha bi balaliha ita kuma tafi fasaha ba ta da kuma wata ma'ana da ta wuce zan bada su haƙƙin su yadda ya dace Allah ta'ala ya datar da mu saboda zuwan lokaci zamu dakata anan Allahumma ajina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka fa innahu la yuzu man adaita wa la yuzillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar وصلى الله على النبي الكريم والسلام عليكم ورحمة الله.